me na? Kai kuwa? Ya aka. Ni me ne ma ba ai bane ni. Wallahi idan gari gaba ɗaya rayuwa na kai mun. Kai uwaki wace hariya ce na wallahi talauci ya dame mu za ta dame mu da abin. Wallahi aure na bai baci wallahi. Kan ji uwa tsawa ake mun aka. Da ko Allah na Ina cikin rahin kuɗi kuma za ga kya yaro zai kyaje da kuka. Yarkin Allah ne mai taliya ne. To ba sai ta tarla ba. Yarkin Allah ne mai taliya ne ba kai da ka riga ka sani? Wallahi dan. To uwar ma haka take. Ni in gaya maka gaba ɗaya ina cikin matsala. Yanzu haka? Wallahi kwana biyu rahin kuɗi ya damu. To kai na kuwa ba kai kaɗai ba. Ni fa da Allah ubangiji zai taimake ni daga yanzu zuwa magarba wasu ƴan kuɗi su samu. Allah samu garin bulla. To ni da sun samu aida tun ina kan kwalba ta 3. Allah Kware kwa. kai Ina gari. wato kai ai na ga maka ni fa kar kai tsammanin wai tuba ni daga ganna hakan nan. Allah ta dubci ne mini. Wa Qur'ani. ba a cewa komai. Bari shiga gida. Shiga ni ma bari in talle. Ba matsala. Allah sa an samu ta yi girki. Dan to. ban bar mata komai a gidan ba. Allah. A udu to to menene ma Allah na tuba ita wannan rayuwa. Sai ka fito. To ba matsala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba san da zuwa. Au. Baba, barka dai mama. Barka dai. Amun lafiya. Ya gajiya. Baba. Alhamdulillah. Ai wajen Rabu na zo. Gurin Rabi? Eh. Au dama kai kake zuwa gurin ta? Ni nake zuwa wajen Kai ta. kadai na san duk ba wanda yake zuwa sai kai da na fahimta. Allah sarki ai da ta akwai alaka sosai da sosai baba wallahi. Kwarai da gaske. Dama abin da yasa kaga kwana biyu baka ganin ta. To baba. To dai cutar kanjamau ce da ita. What? Kwarai kuwa. Kanjamau kuma? Cutar kanjamau ne da ita. To in banda abu tunda kai ba wani abu da ya shiga tsakanin ka da ita mai da tashin hankali. Ne yake baba wallahi akwai dai kasan sharri shaɗan ne na dan taɓa abin da sau ɗaya wallahi. Sau ɗaya ne abu. Iye? Kawo ku ai dole hankali na tashi. To kwarai kuwa. Dan gidanku yaka dama ciki ne da ita. Ciki baba? Ciki ne da ita tsoho. Rabun? Kwarai kuwa. Wata 6 ciki an kusa kaiwa 9. Ciki ne da ita. Amma Baba so ɗaya ne ba. ko ba so ai So ɗaya ne wallahi. So ai ɗaya shine nake duba yadda ba jama'a a layin nan. Baba, ni dai dan Allah ka rufa min Rufa asiri yasa ba na so a ji in gidan mu suka ji magana nan na shiga wanda zai ji dau kuɗi ka bani ni na san duk wata mafita da zan fita. wannan ne ai Lungun nan ba kowa. rike duka maka rike gaba daya. To ba matsala. Rike gaba Ba matsala. Rike gaba daya. Je ka ba komai. Kaga yanzu kuɗin mashaya sun samu. Ya ire. Kuɗin mashaya sun samu. Hello. Kai na Monica! Na Monica! Ya akai? Au, ka ce kana matan. To kai da ka ce ba ka da kuɗi banda abunka? Kana ta kan tebur dai. Na san bata fi kwalba ɗaya gaban ka ba ko biyu. To ni ga kuɗin tebur guda na haɗa. Ga dina. Bari in je in canza kaya ko kuma.